Muhammad Zi mai gida na ba mamaki, da sun ji muryar ɗaya cikin sosai su hau ɗauki. Abin ko ban sha'awa Allah sa albarka. Kaso a so ka shine so mai riba, a gaskiyar lamari Muhammad ka taɓa. Da samun zina a gare ka mai kyan duba, mai kyau da kwalliya Zi Muhammad ba shakka. Hakuri ku dauke shi tsakanin ku ni na nuni, ka zama yafiya a gare ta karka fushi ka zine. Na san kana da tausayi hakika na sani, kai ne guda aranta siya mata sarka. Farin ciki a gare ku nake fata, dukan kulawa Muhammad zai baki yar gata. Ki manta dukan damuwa, alkawarin ki zai alikinta. Du'a ki ta mai haɗa ma da saraka. Komai nisan jifa kasa zai dawowa, haka duk tsayin dare gari zai wayewa. Kuma kyan tafiya aje ayo dawowa, kamar ko babu irin ku sai an bincika. Haɗin ku yayi walla kun dace, ku kau da ruɗin zuciya su ku dace. Masu ganin soyayya su suka kauce, soyayyar gaskiya zama take dirka. Da ku ake kwatance yan uwana, a fagen soyayya irin ku sai an tona. Muhammad Sani da Zainabu masu kaunar juna, an buga an barku haɗin ku sai san barka.